Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu masu kallon mu barkanmu da warhaka barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a daidai wannan lokaci yanzu haka muna a wata mahaɗa wadda ta haɗa mu da ɓangarori daban-daban kamar da kuke gani a nan akwai ɓangaren masallacin Imamu Mahdi Ajallahu ta'ala farjahu sharif wanda a tarihi ya nuna cewa a wannan masallacin imam ya tsaya ya yi sallah a cikin shi sannan kuma a daidai wurin mahaɗa ce wadda take komawa ta hannun hagu tana komawa zuwa ga haramin Imam Hussein alaihi salam a shari'ar sidira wato kofar sidira kenan wadda idan ka shige ta tana kai ka a bayan Imam Mahdi kamar a bayan Imam Hussein alaihi salam wanda yadda yake kwance yana kallon gabas to idan ita wannan kofa tana saba ka a bayan shi sannan har wa yau a wannan mahaɗa idan kai dama za ta kai ka a Furat kenan kogin Furat wato kogin nan wanda aka kawo a tarihin yakin Karbala inda aka hana Imam Hussein ya sha ruwa. Wannan shine tarihi da na wannan mahalli kuma kamar da kuke gani a wannan wurin su masu wucewa mokibobi suna bi ta nan domin gewayawa a ziyartar Imam Hussein alaihi salam kuma a yau shine ranar 40 na Imam Hussein alaihi salam. إن شاء الله.